wallahi in dai na ci gwamna shugaban kasa haba adalci zan yi adalci zan yi adalci idan na ci kusa ko dai mu ci gabza ba gabza adalci dai ke kai da mun san ka tun tala ya isa na ce ya isa billahi azimu ba zai yi ku dinga yi mana irin wannan ki murmura a nan gurin kwarai ma ko gaya maka an fada da ana shuka masara dawa tana fitowa ba fa zai yiwu ba fa da kaci in kai Abuja ba za mu sake ganin ta ita sa mana an kwa kai daga nan sai ka ji ana muna kiriki ba zai yiwu ba zai yiwu ba adalci a nan yake a nan yake yau dan haka babu wata maganganu adalci zan yi na ce muku tun da na ce zan yi adalcin nan ai an san zan yi kai da mun san ka tun tala a fafera ai hali ka na barin hali sai mutuwa yanzu akwai ta zan yi ba ba zan yarda da wannan al'amura da kake ta dan haka ya Allah a canza wannan batu bare ba zai ba zai yi ba adalci a ƙasar nan adalci a zuciyarka kafin da ke kana cin kai Abuja ga mu da mun san ba za mu ƙara mu da mun san ka wata ilma ya zo kama ba mu ci bursu a ga mana kai mu ci bursu kana ga mana kai a garin nan na kai fa an gaya ma babu wani kwalo da za ka zo kai mana mai in dai akan magana adalci ba wanda yake adalci sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kai ne mai adalci shine Abuja ba wai wallahi ba za ku ba zan sake ba ƙarya ne to yanzu tunda an yi haka gaskiya bari in tashi kuma da yarka tafi shikenan ku tafi fera ku tafi kawai ni Karshen da ta zo hannu na gari. a nemi mai shi a ba shi ne na gari alkuran ƙarya ne alkuran ƙarya ne haka za ka adalci Kai adalcin kenan. adalci kenan adalci to bari ku gani bari in nuna muku yadda ake adalci No.